danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Gaskiya wannan sana'a ta ce ayaban nan. Plantain kenan. Ga mana menene muhimmanci ta wannan ayaba? Ai muhimmancin ta yana da yawa. Dan muna jin daɗin kasuwancin ta dan muna samun alheri sosai a ciki. Muna dan biyan bukatun mu, yan uwa suna jin daɗi da abokanan arziki. To muhimmancin ta a gurin mutane, wayansu suna soya ta ne su ci dan su ji daɗin su kawai. Wayansu kuma suna cin ta dan magani. Ana abubuwa da ita yawa daban-daban. Ana iya samun ɗanyarta a yayyanka a yi fatan doya da ita da wake a ci. Ana samun busasshiyarta a niƙa ta a yi ɗan wake ko kuma a yi tuwanta shi ma a ci. Ana gasa ɗanyarta ita ma a ci, duk tana amfani a jikin mutum. Gaskiya Hausawa mu ba su cika siyanta ba sosai. Saboda abin da ya sa Hausawa mu ba su cika siyanta sosai ba su damu da ita. Amma a yau kafin bahaushe biyu su sai wannan abar, yare ba ma kirista ba yarika daban-daban sun riga sun siye ta.